الطاهرين اللهم صل على محمد وآل محمد وعجل فرجهم. yan uwa barkanmu da wannan lokaci, fatan kuna cikin ƙoshin lafiya insha Allah. Wannan shine darasin farko da za mu fara na bahasi akan wato aƙida. Wannan bahasi za mu yi shi ne insha Allah, za mu yi dogaro da littafin wanda ake kiran shi a ƙa'iduna, wanda samahatu ayatullahi uzma sai a sheikh makarim shirazi hafizahullah ya rubuta. Kuma kaman usulubin namu yadda zai kasance shine wani lokaci za mu ke wasa'awa, wato ba za mu taƙaita da kawai iya littafin ba. Idan mun ga akwai buƙata na wato mu ƙara wani abu a kai, za mu samu wato ke za mu na neman taimako da wasu littafai insha Allah, don wato shi fa'ida ɗin ta samu da yawa. Shi wannan darasi kanshi wato darasi na aƙida, ko mu ce ilmul kalam da ake ambaton shi wani lokaci akan ce mishi kuma wato fiqhul akbar. Wanda me ya sanya ake ce mishi fiqhul akbar, saboda shi wato yana ta'allake ne da itiqadi, wanda shine wato wanda zai koya wa mutum, ko za a fahimci tukunna shi Allah ɗin subhanahu wata'ala, wato a san wane ne shi Allah ɗin, sannan a san annabinsa, wato da nan ne kuma imani yake haƙaƙa. Kamar yadda muka sani cewa shi imani shahada ne wadda ake da Allah, shaida da Allah subhanahu wata'ala da samuwan shi, cewa kuma shine Allah subhanahu wata'ala wahdahu la sharika lahu, da kuma cewa manzon Allah tsira da aminci Allah su tabbata gare shi cewa manzon Allah ne. To wannan shi ilimi din shine yake wato ɗaukan wannan nauyi din wurin bayyana mutane waye ne shi Allah din, wane ne kuma shi manzon Allah din. Kenan shine matakin farko na mumini. Wannan ya sanya ake ce mishi fiqhul akbar, saboda ya ta'allaka ne da makomar mutum, da sanin kuma wato shi dan adam din, sanin mahaliccinsa, da kuma abin da yake ta'allake ne da lahirin mutum. Kenan lalle wannan yana da muhimmanci sosai, muhimmancinsa matuƙa gaya. Akasin wato fiqhul asgar wanda ake ambaton shi shine ilimi na fiqhu, wato wanda ake sani hukunce-hukuncen shari'a. Shi wannan ilimi na'am yana da muhimmanci, amma bai kai wannan ba. Me yasa? Saboda shi yana ta'allake ne da af'alul mukallaf. Af'alul mukallaf, saboda shi mukallafi wato fiqhu ne yake zuwa ya koya mishi, wato ya ce mishi wane, bayan ka yi imani da Allah, so akwai wasu takalif da Allah ya ɗora maka, wasu nauyi, wato dole ne ka bauta mishi, ka yi sallah, ka yi azumi. So sai shi wannan fiqhu, ilimi fiqhul asgar, sai ya zo ya wato nusar da shi cewa ga yadda za ka yi sallah, ga yadda za ka yi azumi, ga yadda za ka yi zakka, ga sharuɗa da suke tabbatar da wato cewa sallan ka ta inganta. Waɗannan sharuɗa ɗin idan ka bi su, wato kuma bayan sharuɗa akwai abubuwan da kuma su wato su ne wajibai ka yi su a sallah ɗin da sauransu. To wannan shine a taƙaice ta'arifi na wato definition na ilmul kalam. An yi ta'arifi daban-daban, za mu iktifa'i da wannan ta'arifi ɗin. Ake cewa ilmul kalam, ya ce huwa ilmun, shi ilimi ne albahisu fi ithbati wujudil khaliqil kawn. Ake cewa ilmul kalam ai ilimi ne wanda ake bincike wurin tabbatar da samuwan khaliqul kawn, wato wanda yake shine Allah subhanahu wata'ala. Wato ilimi ne da yake bincike akan samuwan shi Allah din subhanahu wata'ala, wanda shi ne samar da wannan kawn din, wato gaba ɗaya halitta baki ɗaya. Wa sifatihi, kuma wato yana bincike wannan ilimi din dangane da shi sifofin Allah subhanahu wata'ala, wa fa'alihi, da kuma wato ayyukan shi Allah din, wato sifofinsa na af'al, sifatul fi'liya kenan ake ce musu. So wannan shine. Sai kuma maudu'i, menene ilimin kalam yake bayani, wato menene yake da menene maudu'insa, me yake tattaunawa akai, wato menene shi asalin maudu'insa, shine ake kawo su, suna da ɗan yawa. Yake cewa daga cikin mawadi da ilmul kalam yake tattaunawa akai
shine ilmul kalam yana tattaunawa ne akan wujudul sani'il kaun, wujudul sani'il kaun, sani'il kaun Allah subhanahu wata'ala kenan, da kuma na biyu shine sifofin Allah subhanahu wata'ala, sifofinsa kamaliya, kamar yadda muka sani akwai sifofinsa kamaliya, wato wadda sifofi ne wanda suke wato ake tabbatarwa Allah subhanahu wata'ala zuwa gare shi, wato kamar ilimi wal qudra wal irada da sauransu. Akwai wato sifofi wadda ake kore mishi, duka anan ilmul kalam din yana bahasi akai, sifofi wadda suke menene ake ce musu sifatul jalaliya, wato wadda ake korewa Allah sifofi wato na naqasu, kaman a ce korewa Allah, a ce ya Allah subhanahu wataala mu kore mishi, mu ce shi adali ne, wato mu ce shi afwan ba jahili bane, Allah shi ba jahili bane, Allah shi ba azzalimi bane, baya zalunci, kuma Allah shi ba jiki bane, to da sauransu dai waɗannan. Kuma Allah subhanahu wataala ba jiki bane, bai da wato ba za a ce yana da jiki ba za su fanta shi a ce yana da kaza ba, yana da kaza. Wannan shine itikadin mu wanda suke imani da mazhabin Ahlul Bait alaihi salam. Wannan kenan. Sai kuma daga cikin wato waɗannan sifofi akwai sifatul af'ali, shine wato sifofinsa na menene, sifofinsa na af'al, wato waɗannan sifofi na af'al, wato ana bayyana mana ne Allah subhanahu wataala ga wasu sifofinsa na af'al. Kamar misali, Allah subhanahu wataala shine al-khaliq, shine wato wanda yake yayi halitta, kafin yayi halitta wato ba a jingina mishi wannan sifa din, wato daga cikin af'alinsa ne. Bayan yayi halitta, Allah subhanahu wataala yayi halitta, sai ake sifanta mishi, wato ake jingina mishi wannan sifa din da cewa shi al-khaliq ne. Ar-razik, kafin ya halicci dan adam, wato bai azurta su ba, ai kafin ya azurta su ba za a ce mishi shi Allah subhanahu wataala shi al-razik bane. Bayan ya halicci bayi ne, wato daga cikin sifofinsa na af'al shine ar-razik, mai halitta, wato mai azurtawa afun. Wannan shine wato kaɗan daga cikin waɗannan sifofi din, insha Allah bahasi zai zo nan gaba akan su. Sai kuma wato daga cikin mawadai din shine bahasi akan nubuwa. Lalle wannan yana da muhimmanci matuƙa gaya. Menene ta kanta nubuwa amma din, wato wadda ta kunshi dukkan annabawa, da nubuwa khassa wadda ta take banta da kuma shi manzon tsira sallallahu alaihi wa alihi, annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi, wanda shine khatamul anbiya. Na'am. Sai kuma imama, mu muna shigar da wannan bahasin cikin bahasin mu saboda mu yana daga cikin daruriyatul dini, daruriyatul mazhab afwan. Wannan shine itiqadin mu cewa imamai lalle suna cikin wato duk wanda ya imani da wannan mazhabin Ahlul Bait, dole imani da akwai wani bayan nubuwa, akwai wani abu sunan shi imama, wanda kuma shine cikamakon wato annabta da manzon Allah ya zamo cewa shine na ƙarshe. So ba zai tafiya ba duniya babu wani ba, sai ya bar wasu kuma wadda su ne za su ci gaba da jan ragaman al'umma bayan shi. Wannan itikadin mu kenan, za mu wato kudurce da cewa lalle waɗannan a'imma isna ashar, kamar yadda ya zo daga wato nassi daga manzon Allah sallallahu alaihi wa ali, da cewa al-khulafa min ba'di isna ashar. Wannan hadisi yana nan ya wato tabbatacce ne. So waɗannan za mu yi bahasi akan imaman nan, mu tabbatar da wato wulayansu da kuma kasancewarsu jagorori ne da kalifofin Allah a bayan ƙasa. Sai kuma na gaba wato na ƙarshe shine na biyar, wato daga cikin mawadai din shine al-ma'ad. Al-ma'ad shine wato makoma, bahasi akan wato rayuwa bayan mutuwa. Bayan mun mutu menene zai faru, menene ta kiyama. So wannan shine bahasi daga cikin mawadi wanda ake bahasi a cikin wannan shi ilmul kalam kenan. Na'am. Insha Allah za mu shiga darasi na farko, shine wato ma'arifatul as-sani al-kawn, wato sani na shi mahalicin wannan kaun din, wato Allah kenan subhanahu wata'ala. Dole ne mumini ko mu ce ɗan adam, daga cikin wato halitta na ɗan adam, wato da kuma wani baiwa da Allah ya wa ɗan adam, shine ya kimsa mishi a cikin wato ƙwaƙwalwar shi wasu abubuwa, wato a halittansa, a fitaransa, Allah subhanahu wataala ya sanya ɗan adam ya zamo cewa yana da wasu abubuwa, wanda waɗannan abubuwa ɗin da ya sami shi a ƙwaƙwalwar shi da tunanin shi sukan jan shi zuwa ga awwalan tukunna neman sani ga shi kan shi, wato usuluddin mai wato ga sanin Allah subhanahu wataala, da neman sani wato na addini ba ɗayan shi.
duk wani ɗan adam wato da yake mai hankali a farkon lamarinsa dole ne labudda an yamurra bi hadhihi umur, dole ne wato kwakwalwan shi ta tafi akan waɗannan al'amura. Daga ciki shine abun da na farko da yake fara wato sanya ɗan adam ya tafi zuwa ga neman sanin Allah subhanahu wata'ala shine yayin da ya tsinci kanshi a cikin wannan duniya din, ya wayi gari ya ga cewa to gani nan alhamdulillahi ina cikin ni'ima, ina cikin wato duk wasu abun da wani abun da ɗan adam yake bukata, kama daga lafiya, kama daga abubuwan bukata na rayuwa, na cewa yanzu misali mu fara da lafiya, muna shan iska, wato muna shaƙan numfashi, za mu sha ruwa, za mu ci abinci, wato duka waɗannan ni'imomi da Allah ya mana, sannan kuma da abubuwan da suke kewaye da mu, kamar mu koma kan duniyar rana, ga rana tana fitowa ta haska mana wato duniya, mu fita mu nemi abin da za mu ci, mu yi buƙatunmu na rayuwa, sannan wata ta fito da dare, wato wannan duka jujjuyawan duniya ɗin da zamani ɗin, sai mu ɗan adam yake ta tunani yake cewa to ai wannan abun wanda wato dole ne kenan fa in yi wani tunani na cewa wannan abun ya aka ya samu, wato dole ne ɗan adam sai ya tunaninsa ya tafi kan cewa ya aka wannan abun ya samu, daga ina ne, sannan wato menene ya samar da shi. Wannan ya sanya ɗan adam bincike, ya ga cewa to wanda ya yi wannan abun fa ko ma wane ne, to dole ne ya zamo cewa na yi bincike, na ittala'i a kan shi. Sai ɗan adam ya tafi wato ya fara wannan bincike, ya fara nazari. Na farko shine tunanin da zai fara yi da tambayoyi da za su fara zuwa ƙwaƙwalwar shi shine cewa to ni a wannan rayuwa da nake, tambaya guda ukun nan duk ɗan adam wato mutum hankalinsa yana hukunta mishi wato yayi wannan tambayoyi din. Tambaya na farko shine daga ina na zo, daga ina nake ni din nan da na tsinci kaina yanzu, jiya babu ni, na sani babu ni, to yau gani nan, to daga ina na zo ni. Wannan ɗan adam dole ne yana wannan tunanin, wato sai ya yi wannan tambayoyi, ya fara da na farko shine daga ina nake, daga ina na zo ni. Sannan tambaya na biyu shine me yasa na zo ni, me yasa nake a nan yanzu, me yasa nake, menene hadafin samuwa na yanzu. Tambaya ta farko wato daga ina nake shine yana ne menene samuwa ta tukuna, ya tambaya ne kan samuwarsa, tushen samuwarsa daga ina ne. Na biyu kuma shine cewa to ni menene nake yi a yanzu nan, me nake yi, yana neman menene kenan hadafin samuwarsa a wannan duniya din. Wannan zai wannan tunanin, kasantuwar waɗannan abubuwa da ya samu ni'imomi da sauransu, dole zai wannan tunanin. Sannan kuma na ƙarshe shine sannan yanzu ya ga ana mutuwa, kowa wannan kakan shi ya rasu, baban shi ya rasu, kaza da kaza, wato yana ga ana aihuwa kuma ana mutuwa, to menene in an mutun nan ina za a je, kenan ina ne ni yanzu zan tafi, menene makomata. Sai ya fara wato wannan tambayoyi din da tunanin nan, wanda kuma yana neman kenan lahira, kenan menene zai faru to a lahira. Wannan ɗan adam kwakwalwarsa tana tafiya akan wannan. Bayan haka sannan kuma ɗan adam yana tunanin neman wato addini da neman Allah subhanahu wata'ala, wani lokacin yana neman shi ne domin ya kiyaye mishi, wato domin ya samu kariya daga darar muhtamal, wato luzumi daf'il darar, suke cewa malamai suke kawo wannan dalili daga cikin abin da ɗan adam yake neman sanin Allah subhanahu wata'ala da neman sanin kuma wato addini, shine domin ya kiyaye shi daga fadawa wato daga cutarwa wanda yake tsammaninsa. Saboda lalle akwai wannan tunani din ko da yaushe ɗan adam in an ce mishi wane an samu wato wani manzo, sai zo yake ce musu in kun mutu, in kun bar wannan duniya din fa to akwai fa lahira fa, akwai wuta, akwai aljanna. Duk wanda bai aikata abu mai kyau ba, bai bi Allah ba, to ga makomarsa. So wannan sai yake sa wa mutum wato tsoro da fargaba, sai yake tunanin to yanzu ni wannan zance da aka faɗa mini na cewa akwai Allah, to ya za a yi ne ni in samu
wato in tunkuɗe wa kaina wannan cutarwa ɗin. Dole ne sai ɗan adam a nan lokacin sai ya fara tunanin to yanzu wannan darar ɗin da nake expecting ɗin shi ya zan yi in kare kaina daga gare shi, sai ya fara bincike akan samuwan Allah subhanahu wataala, wanda kuma insha Allah yana wato ya fara wannan zai tarar da cewa lalle to akwai mahalicin wannan count ɗin shine Allah subhanahu wataala, kamar yadda ya zo dalili wato a cikin ayoyi na Qur'ani. Allah subhanahu wataala yake cewa qul inziru ma za fi samawati wal ardi. Allah subhanahu wata'ala yake ce musu kulin zuru, wato ku yi duba mana zuwa ga abun da yake cikin halittu na wato samawat, kaman abun da ya shafi wata ko abun da ya shafi wata, taurari da sauran wato duniyar rana da muke da su, da za mu wato mutum mu duba zuwa ga wannan, sannan mu duba kuma wato halittun kasai, ga su duwatsu, ga su ruwa, ga wato bishiyoyi da sauran duka wato halittu na kasai din nan, da za mu yi duba gare su, to da lalle za mu samu cewa lalle to akwai wani fa wanda ya samar da wannan abu. Allah yake cewa wa ma tugunil ayatu wan nuzur an qaumin la yu'minun. Allah subhanahu wataala yake cewa to walin zuru ma za fi samawati wal ardi, ku duba zuwa ga wato halittun, zuwa ga abin da yake cikin sammai da kasai, yace to ma tugunil ayatu wan nuzur, wannan ayoyi din da kuma wato gargadi din shi menene baya wadatar da wato mutane wanda suke su ba mu'minai bane, wato duk yadda za a nusar da su su yi duba zuwa ga wannan ba za su yi ba. Wannan shine wato daga cikin wato da kaɗan daga cikin ayoyin da Allah subhanahu wataala, wanda kuma kamar yadda Allah kuma yake cewa sanurihim ayatina fil afaqi wa fi anfusihim hatta yatabayyana annahu haqq. Allah subhanahu wataala yake cewa sanurihim ayatina, Allah yake cewa da sannu zamu nusar da su, zamu nuna musu ayoyinmu fil afaq, wato a cikin wato afaq shine wato duk wata duniya, wato wannan count din gaba daya, abin da ya shafi duniyan sammai da kasai, wato duka waɗannan zamu nuna musu ayoyinmu daga cikin su, sannan kuma fi anfusihim, da kuma kan kayukansu, wato akan kansu insan dan adam akan kanshi Allah zai nuna mishi aya wanda zai tabbatar da cewa lalle akwai wanda ya halicce shi, akwai Allah subhanahu wataala. Da za mu koma mu yi duba zuwa ga wato kayukanmu, lalle ko za mu ga wato akwai wani abun da zai nuni ga cewa irin wato nizami yadda Allah ya tsara halitta na ɗan adam, wato da zai kalli janibin wato numfashi, ya yake numfashi, janibin wato yadda yake haɗe abinci, mu duba kuma janibin wato abun da ya shafi wato duniyan jini, yadda jini yake circulation a jikin mutum, wato za mu ga cewa lalle wannan fa abun dubawa ne. A koma kuma duniyan hormones da sauransu, wannan duka gashi nan. To wannan da za mu wato ɗan adam zai yi duba, sai Allah yake cewa to zai nuna maka wato wannan ayoyi din hatta a jikinka, kuma sai yake cewa hatta ya tabayyana lahum annahu alhaq, har sai wato ya bayyana musu gare su cewa shi Allah din subhanahu wataala ai lalle shi wato gaskiya ne, akwai shi. Wannan kenan. Insha Allah za mu dakata daga wannan mukaddima, za mu ɗora a darasi na gaba, za mu fara wato shiga mubasharatan cikin wannan littafi, za mu fara karanta shi. Wa sallallahu alaihi Muhammadin wa alihi.